أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا أدوان إلا على الظالمين. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan wani takaitaccen sako ne, bayansa kuma zan buɗe layin waya wanda idan na buɗe ina buɗe insha Allah tabaraka wa ta'ala din mai kira bayan mun gama karatu, amma nake so a kira insha Allah bayan mun gama karatu din mai kira kuma sai ya kira, kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala ba za mu dade ba. Amma kamar yadda yan uwa suka gani, ahlan malam Saddiqu, ahlan bikum. Kamar yadda yan uwa suka gani insha Allah tabaraka wa ta'ala title din karatunmu sunansa shin Ibn Taymiyyah Shehul Islam ne ko shehin mahaukata. Wannan shine title din karatunmu. Ibn Taymiyyah Shehul Islam ne ko shehin mahaukata. A wannan saƙo ne na farko zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, wato masu gaya muku cewan suna kiran kalman hauka suna dangantawa malamanku. To ga amsa cikin sauƙi, ba daga wajen bakin malaman ɗariƙa ba daga bakinmu ba mu ba daga bakinmu mu 'yan ɗariƙa ba daga bakin malamanmu ba, a'a daga bakin malaman da kafin a san zuwan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da shekara ɗaruruwa za su ba da wannan amsan yanzu. Shin Ibn Taymiyyah shehin musulunci ne ko shehin mahaukata? Da haka kaga ya rage maka kai ba salafi ka san a wani tsari kake. In kana neman cikakken mahaukaci to ka samu shehinka, ba kuma yanzu ni littafi zan karanta maka duk tsiyarka kuma baka isa ka duba ka ce babu ba. Da aljanancin salafiyancinka duk bala'inka in ka koma ka gani malaman duniya kaf kallon shehinka suke a mahaukaci. Kaga shehin ka zo ka kira ni mahaukaci ko ka kira wani malami na mahaukaci, me kai? Dama kai ma kanka an kira shehinka mahaukaci, kai ma taɓaɓɓe ne, kana bukata kai ka magani. Wai majnunun ne yudawi majnunan, mahaukaci ne yake maganin mahaukata. Ibn Taymiyyah mahaukaci yana maku magani ko mahaukata. Kaga karshe natijar da za ta fita shine hauka. To don haka ba wani abu bane ya jawo zan yi wannan karatu da zan yi yanzu. Wani bawan Allah da na ji maka tausayi kwarai daga ƙasar Jigawa, wanda tsakaninmu da kai ban so mu fara yin wannan ba, ka tsaya ka isar da da'awar salafiyancinka a yanda za ka isar. Tunda yanda Allah ya haɗa ma shekarun da muka zauna muka yi karatu tare, ka zo yanzu kai kana iyar da da'awanka iya fahimtar ka, ni ma ina iyar da da'awa ta iya fahimta na. To bai kamata haka kawai ban taɓa ka ba kawai ka je ka taɓo ni. Ka riga ka san kuma ni ga yanda nake, yawwa akan abin da ya shafi malaman ku ba wani haƙuri mai zurfi nake da shi ba. Ka taɓo ni kawai ka zo kawai ka ce ka kama zagin malamai na kana jingina musu hauka haka kurum ban san me na maka ba kuma in ma dan taɓa ka ne da ake yi ake shafa kan malamanku, ca nake nayi kwana biyu ban yi wannan abun ba tun da azumi rabona da a ce na dan yi taɓa Ibn Taymiyyah. Karatun da muke a sarki zaki ma tun da azumi ya kama ba a yi ba, kusan wata ɗaya kenan ba a yi karatun ba, tare da cewa Allah yadda kwanan nan karatun zai dawo. To haka kurum ka kira ka kama cewa malamai na mahaukata, ka nima ka ce min mahaukaci, to babu shakka ya kamata in gwada maka cikakken mahaukaci yanzu za ka ga cikakken mahaukaci a karance, ba wai da ƙarya yadda kake faɗa da baki ba. Gashi yanzu za ka ga mahaukaci. Wallahi Ibn Taymiyyah ne mahaukaci, malamai na ba mahaukata bane. Kuma za ka ga malaman duniyan da baka isa ka ce ba haka suke ba, wanda suka rayu da Ibn Taymiyyah suka ce Ibn Taymiyyah mahaukaci ne. Ta kai wa Ibn Taymiyyah saboda haukansa har gidan turu an kai shi, gidan mahaukata. Kwarai ba in ji ni ba, in ji malamai. Dala masu kira na ga sun fara kira, su yi hakuri za ku kira amma sai na gama karatu. Ba in ji ni ba, in ji malamai. Da haka ya rage maka ka san yadda za ka yi
ka je ka duba dai waye cikakken mahaukaci wallahi ba shehu ne na bane. Cikakken mahaukaci shine ibnu taymiya. Cikakken mahaukaci da kai shi gidan hauka gashi yanzu zan karanta maka, kuma in karanta maka bayan hauka da ta kare ma rashin albarka, ƙarshen rashin albarka a rayuwa, saboda an tabbatar cikakken mahaukaci ne a gidan prison ya mutu. A gidan prison ya mutu, aka kulle shi har sai da ya mutu a gidan prison. Ka kuma fitowa ka kira ni mahaukaci ka ce wa shehunai na mahaukata, ka sha mamaki. Da aka yan uwa a ɗan yi haƙuri da ɗan abin da za a ji yanzu akan ibnu taymiyyah nan. Akwai wani babban malami rahala mai tafiye-tafiye ya je nan wanda ake kiran shi da Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Abdullahi Allawati At-Tanji Ash-Shahir bi Ibn Battuta. Akwai babban malamin nan wanda na karanto sunansa, wanda aka fi saninsa da Ibn Battuta. Malamin na ya rasu a shekara ta 779. Yana da littafi mai suna Tuhfatun Nuzzar fi ghara'ibil amsari wa ajaibil asfar. A cikin wannan littafin nashi, to bari ku ji abin da yake faɗa akan ibnu taymiya. Gashi yake faɗa yake cewa wa kana bi dimishq min kibaril fuqaha'il hanabila taqiyuddin ibnu taymiya kabiru sham yatakallamu fil fununi. Yace a cikin manya-manyan malaman ƙasan dimishq, yace akwai daga cikin manya-manyan fuqaha'unsu akwai ibnu taymiya wanda ake kiran shi da taqiyuddin. Yana daga cikin manyan waɗanda suke magana daga cikin malaman hanabila, yana magana a fannoni da yawa, amma sai ya ce illa anna fi aqlihi shay'an, sai dai ibnu taymiya yana da tabin kwakwalwa. Ibnu taymiya yana da tabin kwakwalwa. To su waye marasa hankali mu ku inji Shehu Tijjani yace illa anna fi aqlihi shay'an. A kwakwalwan ibnu taymiya akwai motsi. Ibnu taymiya mahaukaci ne, yana da dan tabin kwakwalwa, ba inji ni ba, inji ibnu Battuta a cikin littafin sa wanne Tuhfatun Nazar fi ghara'ibil amsari wa ajaibil asfar. To ya ci gaba ya ce wa kana ahlu dimishq yu'azzimunahu ashadda ta'zim. Mutanen garin dimishq suna girmama ibnu taymiya matukar girmamawa. Yace wa ya'izuhum alal minbari. Ibnu taymiya yakan hau kan minbari yayi wa waɗannan mutane wa'azi. Wa takallama marratan bi amrin ankarahu al-fuqaha'u. Wata rana buɗan bakin ibnu taymiya sai yayi wata magana da abinda malaman fuqaha'u na wannan garin suka yi wa ibnu taymiya inkari, suka ce bamu yadda da abinda ka faɗa ba. Wa rafa'uhu ila al-maliki Nasir, suka ɗauki ƙaran ibnu taymiya suka kai gurin sarki Nasir. Sarkin nan da ya ji abinda ibnu taymiya ya faɗa, fa'amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, sai ya ce a ɗauki ibnu taymiya a kai shi asibitin mahaukata a al-Qahira. Gashi a duba in babu ba sharri ba kage, sai dai mu in za ku yi wallahi sai dai ku yi kage. Da abin da za ka faɗa baka isa ka samo taƙiƙinsa ba, amma yanzu wannan gashi na gaya maka, baka kuma isa ka duba ko a littafin gidanka ne ka ce ba wannan ba, kai ka san akwai. Fa amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, yace a dauki ibnu taymiya a tafi da shi asibitin mahaukata na al-Qahira, a kai shi ma asibitin mahaukata ya haukace. Sai yace wa jama'al qudata wal fuqaha bi majlis al-malik nasir, yace wa jumi'al qudatu wal fuqaha bi majlis al-malik nasir wa takallama Sharafuddin az-Zawawi al-Maliki wa qala inna hadha ar-rajula qala kaza wa kaza wa addada ma ankara ala ibn taymiya. Malamai suka taru suka ritsa ibnu taymiya a tsakiya, suka dinga cewa kace kaza kace kaza kace kaza kace kaza. Bayan sun tabbatar bai da hujja an kure shi kut, sai aka dauke shi sai aka kai shi gidan mahaukata, aka ce a tafi da shi asibitin mahaukata. Kaga malamai suka ce yana da tabin kwakwalwa. Malamai a ilmance suka tabbatar ibnu taymiya mahaukaci ne, na ɗaya kenan. Na biyu aka kai wajen likitoci suka tabbatar ibnu taymiya mahaukaci ne. Kaga malamai sun tabbatar kamar yadda ibnu Battuta ya faɗa illa anna fi aqlihi shay'an. Sannan sarki kuma a mazaunin sa na sarki wa amara bi ishkhasihi ila al-Qahira, yace a dauke shi a tafi da shi asibitin mahaukata. To waye mahaukaci? Waye mahaukaci tsakaninka da Allah? Malamai na ko malamanka? Kawo min yanda aka taba cewa an kulle malami na ko ni an kulle na gidan mahaukata. Kaga alal akalli ni dai da ibnu taymiya Najeriya yake mu kai shi da wanau. Da ibn taymiya Najeriya yake sai mu kai shi da wano. Naga wani yana rubuta wannan lafazi bai kamata ba da na karanta
da na karanta me nayi ni na faɗa Shehu Tijjani ne ya faɗa a dai duba a ce babu ka duba ka ce babu baka isa ba ka ce ban fassara daidai ba ko shi Ibn Taymiyyah yayi kaɗan ka ce wannan littafin zuru ne kai ma ka san ƙarya kake yi akwai a duba in babu na faɗi sunan malamin na faɗi sunan littafin na faɗi sunan shekarar da ya rasu na faɗi lafazinsa cewan Ibn Taymiyyah yana da taɓin kwakwalwa na faɗi cewan an kai shi asibitin mahaukata a je a duba in babu ka kuma bugowa ka gaya min magana akan malamai na ka sha mamaki wannan ɗaya ne na baka samfur ne duk da haka kuma ban kyale ka ba yanzu zan ci gaba ka kuma bugowa za ka sha mamaki ana zaman lafiya lau kana gani na dan ja baki na yi shiru na baku ku sarara kwana biyu kawai kuma ka zo ka tabo ni ka zagi malamai na haka kawai da na makami in wani tsohon karatu ka ji sai ka jira shi ke na ya riga ya shige amma haka kawai ka dara akan mutuncin malamai na me na maka to gashi na gaya maka kuma ba dan wani dalili bane ma yasa na sa nan ban waya ba dan komai ba saboda kai na sa nan ban waya in zaka bugo ka bugo kai ne dalilin da yasa na sa nan ban waya kai ne dalili in ka isa ka bugo ka yi magana to sannan yan uwa ga wani babban malami wanda bari ku ji shi abin da ya faɗa akan abin da ya shafi Ibn Taymiyyah da almajiransa babban faƙihi ne kuma malamin tarihi ne shine al-Sheikh Shahabuddin Ahmad bin Abdul Wahhab al-Bakari an-Nuwairi wanda ya rasu a shekara ta 733 kun ga duk zamani ɗaya suka yi da Ibn Taymiyyah wanda yana da babban encyclopedia babban littafi mai suna Nihayatul Arab fi Fununil Adab to shi wannan malamin ya kasance ya rayu da Ibn Taymiyyah sun yi ido biyu da shi mu'asirinsa ne ya ga gwagwarmayar da duk aka yi da Ibn Taymiyyah to daga cikin abubuwan da ya tsinta wanda lokacin da ya zauna tare da Ibn Taymiyyah ga abin da yake faɗa yace wa fi hadhihi sana a wannan shekaran fi yawmil isnain السادس من شعبان a wannan shekarar da nake muku bayani ranar litinin 6 ga watan sha'aban utikila Sheikh Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah a wannan ranar gwamnati ta yi ram ta kama Ibn Taymiyyah ta daure shi ta kai shi gidan prison bi qal'ati Dimishq al-Mahrusa wani gidan prison da yake Dimishq yace hasbal amri al-sharif as-sultani sarki ne a lokacin al-sharif as-sultani ya bada umarni yace a kama Ibn Taymiyyah da aka tashi kama Ibn Taymiyyah ba shi kada aka kama ba wa'tuqila ma'ahu akhuhu Zainuddin Abdurrahman aka kama dan uwan Ibn Taymiyyah Zainuddin Abdurrahman shi ma aka kai shi aka ce aje a kulle shi wa muni aminal futiya aka hana Ibn Taymiyyah ba zai ƙara bada fatawa ba saboda sun gano yana da tabin kwakwalwa wajtima'un nasi bihi aka hana mutane su zo su zauna a yanda Ibn Taymiyyah yake aka ce Ibn Taymiyyah kasu yadda su mutane su ƙara zuwa su zauna a kusa da shi yace wa sababu zalika dalili da anan ne nake so yan uwa ku mai da hankali ku ji dalilin da yasa aka daure Ibn Taymiyyah aka kai shi gidan kurkuku aka ce kuma a kai shi asibitin mahaukata dan an gano bai da hankali ku ji dalilin in ji malamai ga abin da suke faɗa suka ce wa sababu zalika dalilin da yasa aka ce Ibn Taymiyyah bai da hankali a kai shi asibitin mahaukata bayan ya dawo a daure shi a prison suka ce annahu la yajuzu ziyaratu qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ibn Taymiyyah ya bada fatawan cewan bai halarta a ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Ibn Taymiyyah ne bada fatawa bai halarta a ziyarci kabarin Annabi Muhammadu ba ashe wannan tsohon banza na lukuwa wannan dattijan banza na lukuwa da ya ce wanda ya je kabarin manzo Allah ya yi aikin banza wa ya gado Ibn Taymiyyah yau inda da shari'ar musulunci a ƙasar nan me ya kamata shi ma a kama shi a kai shi gidan kurkuku sannan kuma a kai shi asibiti a sakkwata su duba kwakwalwansa domin ta yadda ku gane wannan abu akwai taɓin hankali Ibn Taymiyyah shi kaɗai ne mutumin da ya tafarrudi da wannan mas'alar ta cewa ba a ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu waɗanda suka zamanto sun zo daga bayansa amma shi kaɗai ne ya tafarrudi wannan kuma dalilin yasa malamai suka ce bai da hankali ashe wannan katon dattijan biri na Sokoto dattijan banza da ya fito ya ce wanda ya ziyarci Annabi ya yi ziyaran wofi Allah ya la'ance shi Allah ya tsine masa albarka to shi ma ya kamata a kama shi a kai shi gidan mahaukata a Sokoto
to gashi abin da yake faɗa, yake cewa abin da yasa aka kama ibnu taymiya cewa la yajuzu ziyaratu qabrir rasul sallallahu alaihi wasallam, bai halatta a ziyarci kabarin manzo Allah ba, wala qabr ibrahim al-khalil, bai halatta a ziyarci kabarin annabi ibrahim ba, wala ghayruhu ma min quburil anbiya'i was salihin, bai kamata a ziyarci kabarin wasu annabawa da salihai ba, inji ibnu taymiya. Tare da cewa anan mugun mutanaqidi ne ibnu taymiya, mutum ne mai warware kansa. A gaba kuma a littafinsa musamman cikin iktidau akwai yanda ya kawo cewa idan kana zuwa jikin kaburburan bayan Allah, mala'iku suna gadin gurin, ana amsan addu'a a gurin, ana kaza duka ibnu taymiya shi ya kawo cikin iktidau. Nan kuma yana inkarin cewa bai ma kamata a ziyarci kabarin annabi Muhammadu ba. To da Allah wannan yana da lafiyar kwakwalwa, yana da lafiyar kwakwalwa. Kai nake yi dan jigawa, ibnu taymiyan ka yana da lafiyar kwakwalwa. Ka dai nemo mahaukaci, shehunai na lafiyansa lau, amma ka ji mahaukaci daga littafi ka kuma kira na ka gayan wannan magana, ka sha mamaki. Wannan ba komai bane, kumbular da zan fito maka da ita sai tafi wannan radadi. Wallahi ka daidai ka nemi wasu, in ka gaya musu su ce maka mu wallahi ba mu sha na su jaga, amma ni ka kira ni wani basalafe, ka kira ni ka kuma zuwa ka taba shehunai na, ka sha mamaki wallahi. Sai dai Allahumma baka kai in kula ka ba, wannan baka kai in kula ka ba, ina kallon ka mazaunin kawai mashiririci, baka san me kake yi ba, wannan ba zan kula ka ba. Amma fa in ka kai a kula ka taba to billahi allazi ka tsokano rina, wallahi bani da hakuri akan shehunai na ko na miskala zarratin, wanda ka san wannan ka kuma fitowa ka ƙara yi ka gani. Wala qabra ibrahim al-khalil, haka ibnu taymiya ya faɗa, yace wa tawajjaha ba'du ashabihi wa huwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim, ɗaya daga cikin almajiran ibnu taymiya abokansa wata rana ya tashi, wanda shine imamul madrasatul jawziya ibn al-Qayyim al-Jawziya kenan. A wannan sanan ya tafi li ziyaratil baitul maqdis, domin ya je ziyarci masallacin Qudus. Yace faraqa minbaran, sai ya hau kan minbari fi haramil Qudus, a cikin farfajiyan Qudus din ash-sharif, wa wa'azan nasa, yi wa mutane wa'azi, wa zakara hadhihi al-mas'alata fi asna'i wa'adhihi, ya ambaci wannan mas'alar ta cewa ba a ziyarar manzon Allah lokacin yana wa'azi. Wa qala, sai yace ha ana min huna arji'u wala azuru al-khalila, yace gani nan ni ibn al-qayyim almajirin ibn taymiya, daga nan zan juya, ba zan ziyarci annabi ibrahim al-khalil ba alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. yace waja ila nabulsa wa amala majlisa wa'azin, ya ƙara zuwa garin nabulsa, ya ƙara yin wa'azi. Yace wa aada kalamahu, ya ƙara maimaita zancensa. Wa ƙala, yace wala yuzaru qabarun nabi sallallahu alaihi wasallam, bi halatta a ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wala yuzaru illa masjiduhu, ba a ziyartan annabi alaihi salatu wassalamu, sai dai a ziyarci masallacinsa. Duk wanda ya faɗa ka Allah ya tsine masa albarka, ka'inan man kana, kowaye shi. In ziyarci masallaci annabi yana guri ka zai kana gaya min wani masallaci in ziyarci masallaci? Wannan dalilin ne fa ta bawa Albani daman ya faɗi cewa a cire kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin masallaci, saboda mazari ne na shirka. Ka rasa mutanen nan me manzo Allah ya musu? To wai ku bar musuluncin mana, dole ne kun yi musuluncin da annabi ya zo da shi, ba kiristanci ne, ba yahudanci ne, ba budanci, ku fita ku koma wani addini mana. Amma ku ji duk su suka koya musu wannan iskancin, sai ibn al-qayyim, wala yuzaru illa masjiduhu, masallacin annabi kawai ake ziyarta. Yace faqasa da ahlu nabulsa qatlahu, mutanen nabulsa, garin nabulsa suna jin wannan maganar suka tashi suna neman su kashe shi, ya sun kuma yi daidai ka gaya wa annabi wannan maganar, suka nemi su kashe shi. Fahala bainahum wa bainahu mutawalliha, aka samu yan abin nan a samu me ake suna jami'an tsaro suka kare, ba a kashe shi ba a lokacin, suka kare shi. Wakataba ahlul qudus, mutanen qudus malamai nan suka dauki alkalami suka yi rubutu, wa ahli nabulsa, da mutanen garin nabulsa, wa dimishk, da mutanen mishk, bima waqa minhu, gafa abinda ibn al-qayyim almajirin ibn taymiya yazo ya mana. Fa talabahu qadul qudati sharafuddin al-maliki, aha, dodan ibn taymiya kenan, sharafuddin al-maliki. Yace to a nemo min shi, a kamo shi, a kawo min shi. Fata gayyaba anhu ibn al-qayyim, sai gudu
di yanda ya ji ana neman shi sai gudu yayi ta guduwa wa badara bil ijtima'i bi qadil qudati Shamsuddin Muhammad bin Muslim al-Hanbali qadil Hanabila sai ya sauri ya gudu wajen wani alƙali shine Shamsuddin alƙalin Hanbaliya tunda maza ba su ɗaya ne sai ya gudu wajen sa wa taba inda hu ya je ya ce ya tuba wa qabila taubatahu shi wannan alƙali ya karbi tubansa wa haqana damahu ya kiyaye jininsa walam yu'azzirhu sannan kuma bai yi mai ma wani hukunci ko wani azaba ba. To bayan an gama wannan fana hadal fuqaha bi Dimishq inda zalika wa takallamu ala Sheikh Taqiyuddin wa katabu futiyan tatadammanu ma sadara minhu, malamai suka tashi suka yi wa Ibn Taymiyyah ca suka dinga rubuta gashi kace kaza kace kaza kace kaza wa zakaru hazihi almas'alata wa ghayraha, suka ambaci wannan mas'alan ta cewan Ibn Taymiyyah bi halatta azzirci annabi ba da wasu mas'aloli da wasu daban. Fa aftal ulama bi kufrihi, malamai a lokacin kaf suka yi fatawa suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Shehin ka me wannan azarbabin ne zaka zo kana kiran shehunaina kana mun rashin mutunci. Malamai suka ce Ibn Taymiyyah kafiri ne. Fa aftal ulama bi kufrihi, Ibn Taymiyyah ya zama kafiri. Wa uridatil futiya ala na'ib saldana bisham al-amir Saifuddin, wannan fatawar aka kawo wa shi sarkin garin aka ce ga fatawan da aka yi. Fatala sultan bizalika, sultan ya leka ya ga komai yace ya ga fatawan malamai. Fajalasa sultan fi yawmi silasa at-tasi wal 20 min shahr rajab bil maidan alladhi huwa bi dhayl qal'a al-jabal. Malam sarki ya zo ya taro fadawansa da kujera aka zo aka samu guri aka zauna akan wannan fatawa da aka yi akan cewan Ibn Taymiyyah kafiri ne. Wa ahdara al-qudata wal ulama, sarkin ya kira malamai ya kira alƙalai. Wa arada alaihim ma warada fi amrihi min Dimishq, ya gaya musu to ga abin da ya zo min daga malaman Dimishq akan abin da suka faɗa akan Ibn Taymiyyah. Fa ashara qadil qudat Badruddin Muhammad bin Jama'a ash-Shafi'i, qadil qudat Muhammad bin Jama'a ash-Shafi'i sai yayi ishara da cewan bi itiqali Taqiyuddin al-mazkur, cewan aje a kulle Ibn Taymiyyah a daure shi. Fara sama bi itiqalihi wa mana'a min al-futiya, sarki ya bada umarni yace a kulle Ibn Taymiyyah a hana shi yayi fatawa. Wa mana'an nasu sarkin ya hana mutane min al-ijtima'i bihi kasa su zauna da Ibn Taymiyyah, kuma yayi umarni an yu addaba man huwa alamu utaqadihi, duk wanda yake kan aqida Ibn Taymiyyah a kama shi a hukunta shi. Wa tawajjaha al-baridu bidhalik, malam sarki umarninsa rubucen da yayi da sako da ya bayar shikenan aka yi ta yadawa a gari. Fa wasala Dimishq fi yawm al-ithnain, wannan umarni da sarki ya bayar ya isa garin Dimishq ranar Litinin Sadis Sha'ban, 6 ga watan Sha'ban. Fa tuqila, daga nan suka yi ram suka cafke Ibn Taymiyyah. Wa quri al-misalu sultani, aka karanta umarnin sarki na cewa a daure shi, a daura wanda di yake kan, a hukunta wanda yake kan aqida irin ta Ibn Taymiyyah. Ba da salatul juma'a, bayan sallan juma'a al-ashir min ash-shari, a 10 ga watan Sha'ban kenan, ala sudda bi jami'i Dimishq. ثم طلب قاضي القضاة القضويني جماعة من أصحاب التقي الدين, sai shi alƙalin ya ce to a fara kamo min almajiran Ibn Taymiyyah, a fara kamo su. Aka fara nemo su, ana nemo su ɗaya bayan ɗaya. Da ya zo a fi yawmil juma'a rabi'u 20 min ash-shari ila al-madrasati al-adiliyya, wa kanu qad i'taqilu bi sijni al-hakim, lokacin an kama su an daure su a kurkukun sarki. Fadda'a alal imad Ismail, alƙalin almajirin Ibn Taymiyyah na farko da aka fara kawo shi gaban alƙali aka ce ga laifinka shine al-imad Ismail Ibn Kasir kenan. Ibn Kasir wanda aka ji suna Ibn Kasir shine almajirin Ibn Taymiyyah da farko da aka fara cafko shi, wanda shi Ibn Taymiyyah Ibn Kasir din nan a siriki ne na Jamaluddin al-Mizzi, sirikin Jamaluddin al-Mizzi ne, shi aka fara cafkowa aka kamo shi. Aka ce masa daga cikin laifinka ka ce inna taura wal injil lam yubaddala wa annahuma kama unzila, at-taura da injila na nin kiristoci ba a canza su ba yanda suke haka suke. Fa an kare yace wallahi ni ban faɗa ba. Fa shuhida alaihi bidhalika, aka nemo shaidu suka ce wallahi ka faɗa. Fa duriba, aka kawo bulala bidurrati aka zana Ibn Kasir. Wa ushira, aka ce a zaga da shi cikin kasuwa a nuna shi a ce gashi nan. Wa udilika, sannan aka sake shi. Kun ji abin da aka yi wa Ibn Kasir. Sannan alƙali wadda ala Abdullahi al-Iskandari wa Salah al-Kutubi wa gairihima
bi umurin sadarat minhum fasabata dhalika alaihim faduribu bid-durra wa ushru fil baladi. Alƙali yasa aka kamo wani daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah sunansa Abdullahi al-Iskandari da akwai As-Salahul Kutubi, aka kamo su aka yi musu hukunci bayan an tabbatar da laifinsu aka musu bulala aka sake su. Sai aka nemo goga inuwan Ibn Taymiyyah shine Shamsuddin Ibn al-Qayyim, aka kamo Ibn al-Qayyim aka ce to shi ma Ibn al-Qayyim yazo, shine Imam Madrasatul Jawziyya, wasu ila amma sadara minhu fi majlis wa'dhihi bil Qudus wa Nabulsa. Aka tambaye shi akan batun da yayi cewa ziyaran manzon Allah babu kyau, abin da ya faɗa a Nabulsa da kuma Qudus cewa kace ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kyau. Aka kamo shi aka ce me zaka ce akan wannan, fa an kara dalika, sai ya rantsa yace bai faɗa ba. Malami da ƙarya, ka ji malaman ka maƙaryata su yi abu su ce ba su yi ba. fashahida alaihi man hadara majlisahu bima talaffaza ko majlisaihi bima talaffaza, wanda suka halarci majalisin san suka ji me ya faɗa na cewa ziyaran annabi da ziyaran annabawa ba kyau, suka zo suka ba da shaida suka ce ya faɗa. mimman qad kana tawajjaha min uduli dimishq li ziyarati al-baitul maqdis, wadanda aka samu wasu adalai lokacin sun tafi su je su ziyarci al-baitul maqdis, fa thabata dhalika alaihi, da haka ya tabbata fadriba bid-durra, shi ma aka kawo bulala aka tsimage shi Ibn al-Qayyim, wa ushira ala himarin, aka dora shi akan jaki ana yawo da shi a daura, bayan an zane shi aka dora shi akan jaki bi Dimishq was Salihiyya, aka yi ta yawo da shi a cikin garin Dimishq da unguwar Salihiyya. wa da aka daure shi wa tuqila bi qal'ati Dimishq, shi ma aka ce a kai shi gidan prison din Dimishq a je a kulle shi. falam yadhal fi iltiqali ila yawm al-thulasa al-20 min dhil-hijja sana 28, bai kasance yana daure ba kunce shi ba har sai da 20 ga watan Dhul-Hijja shekara wato ta sana 28, shekara ta sai da shekara 28, fa ufrija anhu, aka ce an sake shi fi hada al-yawmi a wannan rana. wa hadara ila qadil qudati shafi'i fa sharata alaihi shurutan faltazamaha, yazo wajen alkali aka bashi sharuda ba zai kara cewa ziyaran annabi ba kyau ba, ya yadda ba zai kara fada ba, sannan aka sake shi. wannan Ibn al-Qayyim kenan. to dan Allah yanzu me wannan wanda yake da malamai irin waɗannan, kai ne zaka zo kana zagin wani in ka san me kake yi? kai aqidan ka kawai, ina ruwanka da malamai na? ban maga komai ba, kawai ka kira ni dan sunan mun zauna mun yi karatu tare, ga zo kana surfana wara shehin kama kaza kaza kaza, ka ƙara faɗa min wallahi tallahi Ibn Taymiyyah ya luke na lugugui tashi. kuma ni ka gani da yanzu ni matsalar ka irin wannan, da abin da aka ɗebo kan shone na ƙarya ne, idan ka ɗebo daga wajen malaman ka, amma ni waɗannan wanda suka rayu da Ibn Taymiyyah ne, kuma ba ƴan Tijjaniya bane, zamani ɗaya suka yi da Ibn Taymiyyah, ga abin da suka faɗa. mahaukaci ne, an kai shi asibitin mahaukata, wasu ma suka ce kafiri ne, aka ɗaure shi a firizin, almajiransa ma aka ɗaure su, aka musu bulala, ga ɗora su kan jaki. duk gashi nan haka malaman ka aka faɗa a kansu. da haka Ibn Hajar al-Haythami yake faɗa cikin littafinsa al-Jawharul Munazzam fi ziyaratil qabr al-mukarram, yana yi wa Ibn Taymiyyah raddi akan hana ziyaran kabarin manzo Allah. yace man huwa Ibn Taymiyyah, waye ma Ibn Taymiyyah hatta yunzara ilaihi, da har za mu juya mu kalle shi wai dan yace ziyaran kabarin annabi ba kyau. aw ya'ula fi shay'in min umuri dini alaihi, ballantana a dauki wani al'amarin addini akai wa Ibn Taymiyyah ya ce ba da huwa fatawa. wal huwa illa kama qala jama'atun min al-a'imma alladhina ta'aqqabu kalimatihi al-fasida. ai Ibn Taymiyyah ba wani abu bane banda kawai wani mutum ne wanda malamai suka ba da mummunan shaida a kansa bisa kalmominsa munana, wa hujajihil kasida, da raunanan hujjojinsa, hatta azharu awara saqatatihi, suka dinga bayyana rauninsa da da'ifancinsa da irin kusakuransa, wa qabahi ahwami, da munanan tunaninsa, wa galadati, da kusakuransa. daga cikin malaman kamar su irin al-Izz ibn Jama'a suke cewa Ibn Taymiyyah abdun adallahu Allah, Ibn Taymiyyah bawa ne da Allah ya batar da shi, wa aghawahu, Allah ya tabar da shi, wa albasahu rida al-khizi, Allah ya sa wa Ibn Taymiyyah rigan jin kunya. ya ishe ka dai a ce maka mutum a ce sai an taba kwakwalwansa, an je an duba kwakwalwansa. to gashi nan gashi har yake faɗa ma a wani guri da sauransu dai, ga su irin su Ibn Hajar al-Asqalani wanda suka kawo cikin ad-Durrul Kamina, da irin su malaman da irin su
al-imam Alauddin Muhammad al-Bukhari al-Hanafi, wanda yake cewa a ɗaya daga cikin manyan almajiran Sa'id al-Taftazani yake cewa man atlaka ala ibn Taymiyyah shaykh al-Islam, wanda yace ibn Taymiyyah shaykh al-Islam ne ma yakfuru bi hadha al-idlaq, zai iya zama kafiri. wannan ra'ayin al-Bukhari ne yake faɗa. Da haka ne title din karatun mu, shin ibn Taymiyyah shaykh al-Islam ne ko mahaukaci ne, ko shehin mahaukata? Shaykh al-Islam ne ko shehin mahaukata? To irin waɗannan suna nan da yawa wanda ga shi irin su al-Imam Taqiyuddin al-Hisni cikin dafa shubahi man tashabbaha wa tamarrada yana faɗa a shafi na 90 zuwa 89 zuwa 90, yana cewa qad gharrahu bi nafsihi sana'ul awami alaihi. abin da ya rudi ibn Taymiyyah yaban da wawaye suke masa, shekul islam sai yake dauka shi shekul islam ne, yace wannan abin wawaye ne suke yabansa, sai ya dauka shi kuma malami ne. yace wa kadhalikal jamiduna min al-fuqaha yace haka jamidai daskararru daga cikin faqihai wanda ba su gane komai su ne suke yaban ibn Taymiyyah. yawwa gashi nan malamai dai da dama, su ibnul jauzi gashi nan, su al-imam al-allama shekul islam abul hasani ali bin ismail al-qunawi, duk gasu nan abubuwan da suka yi, suka ce yace wattafaq al-huzzaq, malamai masu basira masu kaifin tunani sun yi ittifaqi fi zamanihi a zamanin sa, min jami'il mazahibi, daga dukkan mazhabobi, ala su ifamihi, cewa ibnu Taymiyyah yana da mummunan fahimta, daƙiƙi ne, wa kasarati khata'ihi, yana da yawan kusakurai, wa adami idrakihi, bai da riskan abubuwa, lil ma'akhiz ad-daqiqa wa tasawwuriha, yace arafu zalika minhu bil mufawada, sun gane haka ne ta yadda suka dinga tattaunawa da ibnu Taymiyyah fi majalisil ilmi, ta hanyar ilmi. yace kai daga ƙarshe ma yace ibnu Taymiyyah min a'zamil kadhabati wal fujjar, ibnu Taymiyyah yana daga cikin manya-manyan makaryata, al-kadhaba wal fujjar, yana daga cikin manya-manyan fajirai, in ji shi ba in ji mu ba. yace wa annahu la dina lahu yu'tamadu alayhi, ibnu Taymiyyah bai da addinin da za a ce an dogara da shi. duk wannan akan malamin ka zo kana mun magana wai wani malamai na wai wani kaza kana jefa mu dauka, ka ƙara yi. duk wani wanda ya ƙara fitowa wallahi ba wani, ni ba zan kula ka ba, ka fito ka ce min wani mahaukaci ko ka ce min kaza, ibnu Taymiyyah ne zai nuku kawai, ba ruwa na wallahi. awal fatai kai mahaukaci ne, kai mahaukaci ne, ce ga shugaban mahaukata ibnu Taymiyyah. alhamdulillah ni bani da file amma ibnu Taymiyyah yana da file din mahaukata. hakila ma da za a je a binciko nan ban file din, yanzu yana nan a asibiti a Alƙahira. sarki yace a kai sha duba kwakwalwansa. sannan ibnu Baduda yace annabi aqlihi shay'an, ibnu Taymiyyah yana da tabin hankali, in ji malamai suka ce bai da hankali, likitoci suka zo suka tabbatar, suka ce bai da hankali a asibitin mahaukata. to kun ji babban mahaukaci ne ibnu Taymiyyah. duk zagin da kuka mana kansa za mu mayar, sai mun ɗauko muku a littafi, za mu jawo mu karanta muku, mu ce to gashi. ka kuma ƙara zuwa wani ya kuma zuwa ya ƙara zagin, in dai ka isa mayar maka, Allah mai dai wani jaki ne wannan kuma ba ruwana da shi. amma in dai ka isa mayar maka, ko kai wani malami ne ka fito ka taba malaman mu, wallahi a littafi za mu jawo mu nuna maka babban da abin da ka faɗa. in ka ce mahaukaci mu ce maka ga mahaukaci ibnu Taymiyyah, ka kira malaman mu fasikai mu ce maka ga babban fasiki ibnu Taymiyyah, ka kira malaman mu fajirai mu ce maka ga babban fajiri ibnu Taymiyyah. komai akwai shi yana rubuce a sajjale. wannan kuma samfur ne dan kaɗan. ka kuma fitowa dan ya rasulullahi ka kira ni ka ci mutunci na, ka kuma fitowa ka ci mutuncin malamai na, ka sha mamaki wallahi. yawa kuma da aka yan uwa ku rike, duk wani wanda ya ƙara ce muku wana naka mahaukaci ko shehin ka mahaukaci, da Allah ku ce mai ga babban mahaukaci, kowa ya ji an kai ibnu Taymiyyah gidan mahaukata. malamai da likitoci sun tabbatar babban mahaukaci ne. yawa ku ci gaba da zagin shehunan mu, kar ku bari dan Allah, ku ci gaba, kar ku bari dan girman Allah. da haka wannan shine takaitaccen jawabi. Allah ya datar da mu, albarka annabi alaihi salatu wassalam. zan bude layin waya, mu dauki waya daya zuwa biyu. na ga jama'a an kira ana ta kira, to amma dai alayi halin ayi hakuri. insha Allah wannan shine takaitaccen jawabin da nake ganin in kunne ya ji sunan wannan jawabin to gangan jiki ya tsira. in kunne ya ji gangan jiki ya tsira. kuma mu Allah ya sani ba mu da niyan haka kawai
mu haurawa wani ba tare da ya haura mana ba. Ba mu da niyyar mu haurawa kowa. In ka ga mun haurawa wani to ka tabbatar wallahi allazi la ilaha illa huwa ya haurawa shehunan mu ne. To kuma ba mu ga dalili ba da kai wani karamin alhaki zaka zo ka taba shehunai na a cewa ina tsaya ina maka raddi kai awa. Sai dai in haru wanda nake ganin in na taba shi dai na zan yi yankan uwa ya ishi dan tayi. In na yanka Ibn Taymiyyah da kai da shi ai duk kun mutu. In ya rayu ka rayu, in ya mutu ka mutu. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma jama'a su sani ba mu da maslaha ko wani riba cikin zuwa kawai mu dinga taba malaman su haka kawai. Su suke jawowa yawa su suke jawowa kuma abin takaicin ma mafi aksari zaka samu Allahumma salli ala sayyidina rasulillah irin malaman sun fa su mutumin Gombe ne, shirbucin Gombe kawai ka zo kana magana ba basira ba fasaha ba komai, kawai sai dai kafirta mutane. Kuma an zo an yi wannan maganan abun mamaki wai ka ga ba wahabi ya fito yana ce maka wallahi tallahi wane yana zagin malaman sunna, duk masu zagin malaman sunna mun zaga malaman sunna wata sunna ba dai sunnar annabi ba, dai sunnar Ibn Taymiyyah, wannan tsinanne sunnar ta Ibn Taymiyyah da ya kawo, sunnan dasa bamai, sunnan yanke mutane da kashe su, da sunnar raba kan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da raba kan ma'aurata. Wannan in wannan sunna ce, wannan sunnar ta Ibn Taymiyyah ita kuke faɗa na ku malaman wannan sunnan ne, amma sunnar annabi ba ku da alaka da ita ko ta kusa ko ta nesa, ba ku da alaka da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta kusa ko ta nesa. Wannan shine hakikanin magana. Yawwa, assalamu alaikum. Almajiri malai na wani lafiya kala alhamdulillah, da muke tare. Alhamdulillah, kana magana da Muhammad Shatima daga Sokoto. Na malam Muhammad Shatima daga Sokoto, akwai dan jawabi ne? Na'am, akwai dan jawabi da nake so yi. Na'am. Su farko dai an sha ruwa lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. So madalla, an yi sallah lafiya? Alhamdulillah, mun gode Allah. So madalla, Allah maimaita mana. Amin ya rabbi. Alfarman ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gudunmuwa da kuke barawa Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Amin ya rabbi. Girman annabi da alqur'ani. Alaihi sallam sallallahu alaihi wasallam. Dan Sheikh Ahmad Tijani, dan Sheikh Ibrahim Iyas. Radiyallahu anhum. Amin ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala ina da tambaya ne. To Allah ya sa na sani insha Allah. Alhamdulillah, saboda kuma tambayar da nake da ita akwai dan karancin sani, shi yasa nake so in wannan. Allah ya sa na sani akan karatun da muka yi. Kuma na'am, akan karatun da muke yi ne yanzu. Ba akan kusan dai to ai kamar dai ya shafi karatun ne tunda wajen bangaren Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Bismillah, Allah ya sa na sani. Sallallahu alaihi wasallam. Malam, na dade ina mafarkin Annabi Muhammad ana nuna mai shi, menene ake nufi da ni? Me ake nufi? Me ake nufi da me? Ban ji me kace ba, ban ji tambayin ba. Allah ce na dade ina mafarkin ya Rasulullahi. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Shin Allah me ake nufi da ni? Alkhairi ake nufi da kai. Alkhairi ne babba. Alkhairi ne babba mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu. Amin. Domin abin da yasa wannan farko babba wanda ba zan taba mantawa da shi ba, mun taba yin sama. Kana ji? Wannan yanzu yanda kake magana duniya tana ji, kuma babban alkhairi ne wannan, da ka san kowane abu in dai gol ne boye shi ake yi. Amma dai mafarkin manzan Allah koyaya ka yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi ne, kuma abinda mafarkin ya yi maka ishara da shi, wani abin alkhairi ne ka yi, a yi ta sadaka kuma a yi ta yawaita annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Ina ba da wannan insha Allah. Na gode Allah saka da kai. Allah baraka. Masha Allah. Wannan wani dan uwa ne mujtahidi, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya bugo yana cewa yana ta mafarkin annabi alaihi salatu wassalamu. To Allah mu ma ya datar da mu
Allah ya sa damu da annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya ba mu alkhairi na abinda duk wanda yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu, mu ma Allah ya ba mu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To baya jin ka kai hakuri insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka buga daga baya insha Allah. To yan uwa alayi halin kamar yadda nace muku bana son karatun ya dade insha Allah tabaraka wa ta'ala. Mun samu kiran mutum daya mun dauka, muna roƙon Allah ya datar da mu, kuma wannan ya zamanto gargadi ne lita iya hauzunan wayiya, ita iya hauzunan wayiya, wanda duk bai taba mu ba ruwan mu da shi, wanda kuma ya hauro mana to shikenan, abinda duk zai ji shikenan sai ya hakuri. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu albarka annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.